sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Jayayye dan Halilu cilan suka bar ma, kasaitacce dan ciro mawaye zai jama. Suna jin ka suna ganin ka cilan suka bar ma, ka tara bayan su ka tare gaba ba dama. Ta kara shiri dan Halilu barzo ka gagara. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Da sunan Allah Ubangiji na mai baiwa, gaban hikima ya taba da sarki da da baiwa. Na yawa garmai gidanmu kura ta ci kura, Dr. Halilu wanda ba ya san ayi gauga. Jalla'i da nufinsa ko ina ayi mai jiniya. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Gashin gwiwa kura ba na sakar ne ba, gudu mai akuya karkata ka sawun mai kura. A faɗa a cika ɗan ciro maka ba ku da tsara, ku an na ɗaya ka ƙasar gasan ba ku da gyara. Ka ƙara shiri Dr. Mudi gwarzo ka gagara. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Ai ana jin mu ana ganin mu kai muka hango, a cikin al'umma ana faɗin baka da kaico. Gana lami ɗan Adamawa kai baka da kaico. Dr. Mudi Halilu farin jinin ka muke kallo, kai ka kara shiri ɗan ciro magwarzo ka haskaka. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Kai ko da ganin zaki ya bi da musa komai, ita ma da musai ta zarta shirin kura. Da ganin kura ta bi mai kare komai, wai ashe akuya ba ta layya ga rago. Kai a hada araba kowa gajiya take. Kai Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. sarki na gabas ko ina kaje kai aka nema, gabas da yamma kudu har arewa kai aka nema. Jihar Adamawa Yola baba kai ne aka nema. Mi kaka sha ka zaburo fito da mai baiwa, mulkin Adamawa baba Mudi muka dau. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Bana dai mulkin namu za a baiwa oga Dr. Mudi Halilu saraki ba ƙarya ba. Mu yi maka bai'a Dr. Mudi ka cancanta, maganar gwamna Dr. Mudi ka cancanta. A tsaya a gwada za a gane zancen da na yo hako. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Gaba dai dan Halilu ka gagare arna, gaba dai dan ciro maka rike alfarma. Ka rike manyan kudi kana takon girma, ashe dole su bar ka kuma kauta ba su so ba. Ka kara shiri dan ciro magwarzo da ya haskaka. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi, wakilin yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Mai kasaita mai gidan mu kai baka da kaico, a kudi ga mulki cikin suwa zai yi kamata. Ilimin addini da zamani ka wuce dan jinin sarauta za mu
ba za mu bucan ba. Ka ƙara azama mai gabas a gaishe ka gwani. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi. Wakili yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Sarkin gabas ina wani ba kai ba mai gida. Butun ado da kwalliya babu kamar ka mai gida. Alkyabbar zinari na gurin ka mai gida. Rawani da tagulla sai a gidan ka mai gida. Ko akwai mai jane cikin kuɗin kai shi ya lego. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi. Wakili yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Sarkin gabas garin Adamawa Dr. Mudi. Wakili yamman Findiga Dr. Mudi Janza. Sarkin